kaga babu wani abun babban farin ciki irin ka ɗaukaka tafarkin Allah, tafarkin da kowaye ya ganka a ƙasa ko kuka haɗu da mutum, manyan mutane za su girmama ka saboda daga bakinka abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin. Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi Sharif Gwai wanda aka fi sani da Abdulgaya. Yau ga mu da babban bako, na san mutane da yawa sun san wannan fuskar. Yawan Alhaj, bismillah, zaka gabatar mana da kanka sannan kuma ka ba mu dan takaitaccen tarihinka. to Daga. sunana Ahmad yau wanda aka fi sani da Yawan Alhaji on social media. Okay. Yawa. Ya aka samu wannan Yawan Alhaji din? Kai Yawan Alhaji ai tsohon suna ne gaskiya, tun kafin na ɗaukaka ni asali na ɗan Zamfara ne. Za ka yi cikin comment section ina mutane da yawa suna yawan cewa ɗan Zamfara. Daga Zamfara nake, ni ɗan Zamfara ne. A Zamfara kake? But since I was young mun dawo nan Kano da zama. Shekara kana da dawa Kano da zama? Akalla ba kasar ba zan kai like 20 years ko 20 something. To kuma Since I was very young. okay, yanzu ka haura 30 da kenan. A wani mu. Allah ya shirye ka. A Zamfara ka haife ka kenan ka zo A Zamfara ka haife ni. okay. Yan Alhaj, kowa ya san abubuwan da kake gabatarwa a TikTok. Okay. Me yasa ka zaɓi wannan contact ɗin? Gaskiya na ba shi na fara. Okay, ka dan yi rawa kenan. Ya ban yi rawa ba. Okay. Saboda wani ban iya ba. Kaga rawa ba layi na bane. Dabal. Dabal da rawa ba layi na bane, duk ban iya ba. Okay. Kawai dai akwai wasu irin content haka wanda nake yi a da tun ina Lagos. To kuma content din ba su karbe ni ba. Ba su karbe ni ba gaskiya. To dama dai nayi kamar zan give up that time. Kamar zan kawai hakura. Ka gani? To daga baya na dan samu challenges haka daga gida, yayan mu ya kira ni ya ce kai ka daina wannan sabgar dan da me kadan yi. To gaskiya dai irin normal irin creating content normal, but amma wanda muke amfani da su tunda kaga can ba musulmai bane, bana ba tare ban zo na da musulmai ba a Lagos. Dan dai abubuwa ne. Yawa normal dai, to su ga yanayin abun ina ba zai ba sai suka tsaye da ni. Lokacin ya dan fara tafiya ne lokacin abun? To yana tafiya tunda ana screenshot ana tura masa ana cewa ga ganin ku. Kaga da matsala kenan. An fara gani gane. Irin da yan abokanansa haka dai su ne suke wannan. To ana screenshot ana tura masa ga ganin ku sai ya kira wani da dare. Yace Ahmad, na ce na amince in dai da wannan zaka nemo arziki, yace to ka hakura. A nemo wata hanyar. To kuma daga baya dai sai ka rikida. Sai ka dawo da Allah. Kwarai ko sai na canza abun. Sai a dama ni na Allah ne. Ma'ana ai abinda mutane suka dauki da abin da ya zama kana yi yanzu kana ɗaya daga cikin mutumin da ana koyi da su, tunda da abin da zaka zo musamman karatun alkur'ani abu ne wanda babu inda zaka kai ko aina ka fito inda zaka yi shi abu ne mai kyau. So yawanci boys karatun da kuke hawa boys ɗinka ne ko kuma na wani malami ne? Ai na fito na yi bidiyo akai, ina ji ya kai bidiyo guda 5 kuma yanzu haka ma idan ka duba profile dina za ga under profile in the description boys din asalin mutumin Sheikh Muhammad Al-Fakir shi ne dora. To duk wanda yake nema zai yi sashen din sa tunda na dora complete full information sa ba na bane. Na zata akwai wanda suke ji kamar ma kai ba dan asalin Najeriya bane. Gaskiya ana faɗan haka sosai. Ni ma ina ɗaya daga ciki. Subhanallahi. Ana faɗan haka sosai gaskiya, yawanci saboda ban ɗaukaka ba a Kano na ɗaukaka ba. A Lagos na ɗaukaka. Okay. Shi yasa ake tunanin kamar. Shi yasa ake tunanin yawa wannan din, shi yasa ake tunanin kamar misali a can na tashi tunda kaga can na ɗaukaka can nake yin content din. Yaushe ka fara TikTok? Na da farawa yasa. Zai kai shekara nawa? Akalla dai ba kasa ba tunda TikTok ya fito. 2020 lockdown kenan. Insha Allah tun lokacin na fara TikTok ya san. Kawai dai ban ɗaukaka. Bayan mun san kwanan nan kai ango ne. Bare ko gaskiya. Ayi riri kai ango ne. Gaskiya. So kuma yanzu kana kama zo jin suna. Baka zo wajen kai daurin aure ba. To ai ba gayyace ne. Na gayyace ka. Ni baka gayyace. Ya sun na faɗa baka gaya masa ba? Wai ka faɗa? Na zakiya. Na zakiya to bai gaya mun ba. Na nemi nan baka lokacin na rasa sai na gaya wani zakiya. To bai gaya mun ba. Kuma yanzu kana ganin kamar zaka iya dan ƙara wani auren in aka samu. Mama ana magana. Na? Mama da mama nake kana magana wallahi. Da mama na magana. Ina nufin irin zaka dan iya ƙara wani auren in aka samu dama. Wai nan gaba. Dan dike mata 2 ko 3.
Mama Abdul yana magana. Kamar Abdul yana magana. Wallahi za ka zo ana ka taliya ya sun kamar ya ana ka taliya. Kamar za ana taliya. To sai ki kawo maka ruwa. Kina da tambaya ne ai. To zan iya ansa tambayan bayan an kawo da kamera. A yanzu ai akan kyamara muke. To gaskiya a ina son mata ta. To ai ba wanda ba su rashin so ne yake samu sai aure ba. Gaskiya ne. Ba ka iya gara. Ka gane tun ina yaro gaskiya ni ban tashi da ma ni da wannan ra'ayin. Saboda mama tana kallo? Ba haka ba wallahi. Ya to ba na haka ba menene? Saboda mama tana kallo. Ba saboda mama ban tashi da ra'ayin bane ba saboda yanda yanzu dai shikenan yanzu kai alƙawari ba za ka mata kishiya ba. Mama ki ajiye bidiyon nan. Na'am. To a aji. Kai alƙawari. Ka gane Allah sun tsawo siyon ka gane ni ban tashi da ma da niyan ƙara aure ba saboda yanda muka tsinci country ƙasa. Ka gane? Shine to ai na ga 'yan matan nan da yawa. Akwai to amma kuma kaga in ka duba sai ka waiwaye yanda yanayin ƙasa yanda ƙasa take ko ba haka ba? To me yanayin ƙasa yanda take? Gaskiya dai a Najeriya in ka ce za ka ƙara aure yanzu wahala za ka sha abdi. Fi sabilillah ya danganta da ganin incomes ɗin da ka. To yanzu a matsayinka na magidanci kuma ka daɗe da auren nan ba wata ɗaya ba biyu ba uku ba hudu ba. Wanne experience ka ɗau samu a darasin aure ka ba mu shi? Ku da ba ku yi ba? Ba kuma za ka yi faɗa. Za ka yi faɗa. To gaskiya dai a experience ɗin da na samu akan aure na farko shine sai ka yi haƙuri. Haƙuri ana ta faɗa wa kware ko sai an yi haƙuri da juna. Ana ta faɗa muku wannan shine na ƙara maimaita ma ai haƙuri. Haka duk ko ake faɗa. Kuma daga nan gaskiya idan kai aure kaga misali duk wannan irin rayuwar aje a siyo abincikan nan da sauransu ba wai taba ka nake batun da dai ka gane ko da muka shigo muka take away kana da abokanai wanda ba su da auren ai gaskiya tunda ba kai kadai bane yawa ai mu ba ni kadai bane a nan da ai suna da yawa ai amma dai nan naga take away a nan da kaga take away ai normal ko da kana da aure maybe ranar kana so mata ka da dan huta zaka yi so ta kai gaskiya ne to kuma ka san mu za mu yi auren ma ba a san an yi ba kuma fa Allah ya tsalla to shine ina jin ka to gaskiya dai shi aure Abdul in Allah ya taimake ka ka samu dama Alhaji kai aure baka gana canza ba ka duba hoto na ka gani ko daɗin da kuɗin amma kuma ban yi irin wannan fresh in ba kamar yadda nake yanzu haka Allah halicce ni baki ne amma dai kana da kalmura ni baki ne amma dai duk wanda ya gani yanzu ya san na canza gaskiya ba kamar da gaskiya kana dan maiko shining haka kuma wannan ma ko zufa mai tana sa mutum ya shining to wannan dai ba zufa ba dan wata da muka zo akwai AC a ciki ai me ko tambaye da nema akan kishi amma zai saka ya zufa saboda zaka yi zuwa ka dai na ga dama yanzu sai in yi saurin editing din shi in tura shi kafin ka zo kaga yana tura kafin ka zo shine waye babban abokinka kai babban abokina ai wani da babban aboki sai ubangida a'a akwai uwayen gida suwa uwayen gida kaga ga Salinto nan ubangida nan ubangidanka ne na Zakiya ma ubangida nan a'a wannan kuma fada kake a'a ba fada nake a'a wannan fada kake ya zaka ci fada nake so matsayinka na wanda bida dai irin ka fada ka daɗe da fara social media so wani irin farin ciki ka tsinci kanka a irin wanda ka ga kana ɗaya daga cikin mutum yanzu na farko da ya fi yawan followers a arewa wani irin yanayi ka tsinci kanka gaskiya ina cikin farin ciki sosai alhamdulillah mu especially ma dai da Allah ya ɗaukaka ni ta irin wannan tafarkin wanda mutane da yawa sukan yawan chatting din mutanen da nake tare da su ta hanyar cewa suna so su shiga wajen mu ko kuma su rabe mu suna so su yi irin abin da muke to kaga babu wani abin babban farin ciki irin ka ɗaukaka tafarkin Allah tafarkin da kowaye ya ganka a ƙasa ko kuka haɗu da mutum manyan mutane za su girmama ka saboda irin abin da kake yada wannan shine babban farin cikin da tsinci kaina a ciki na gaskiya akwai wani content da naga kuna yi kusan kamar kuna irin content akan mutanen kaman hadisai da wasu irin wannan abubuwan ne da kai nan ga su fir'auna ga wurin ce fir'auna ba dai irin da family din su me ba ku sha'awa ku fara wannan content din to gaskiya an yi creating din content din wannan lokacin da aka creating din content din gaskiya an yi ne saboda ana so a irin isar da wani sako ka san a matsayin ka na content creator dole tunda mu hanyar da muka dauka ba irin normal bane wanda zaka bawa mutane nishadi won su yi dariya su wuce to dole zaka tsaya ka natsu ka yi creating din creativity wanda zai saka mutum ya kalli content ɗinka idan ya gani wanda ba zai scrolling ba sai ya tsaya ya karasa gaskiya ne a fara irin social media ka da fara daukar wannan content din naka da kai akwai wani abu wanda aka taba maka akan shi wanda ba ka iya manta da shi ba irin na rashin jin daɗi
wanda aka mun wanda ba a kyauta mun ba. ba a kyauta ma Gaskiya akwai. kamar me kenan? Akwai wata rana mun je nan a Haji Kam. Mun je za mu siya a Irami lokacin za mu tafi Saudiya. Muna zuwa sai wani guy wajensa muka tsaya za mu siyayya. Muna tsayawa sai ya leko daga shagon, sai yana lekowa sai ya ce ku ne masu iskancin nan ku, masu yin bidiyo kuna yaɗawa. To maganan sai like I was shocked, like who is this one, ka gane, like I was very surprised. Tunda ni gaskiya ba mu fiye samun irin wannan kalubalen ba irin haka, to amma wannan waye shi ma. Sai da wajensa za mu siya abun, da ya ga yi maganan sai na ji ban ji daɗi ba, ka gane, tunda gani ga akwai Salim a bayana tare muka tafi. Kawai sai ya ce kai mu bar wajen nan. Za mu juya sai yake cewa Qur'ani fa ko kuke yadawa ko? Sai dai muka shiru ban mutanka masa ba, kawai sai muka bar wajen muka yi tafiyan mu, sai muka je wani waje muka siya. Wannan shine gaskiya abu wanda aka mun wanda ban ji daɗi ba. So kuma wannan abu aka yi maka akan content din da kake yi na farin ciki? Ana samun natsuwa da ƙarin soyayya tsakanin iyali da dangi a lokacin da ake cin abincin dare, musamman abincin da aka yi amfani da ɗanɗanon dahir kori. Dahir kori yana ƙara danƙon shakuwa da kuma kaifafa basirar yara. Uwar gida, kina son kowane girkin ki ya zama na musamman? To ki yi amfani da dahir kori domin yana da wani sirri na musamman. Yana sa ɗanɗanon girki, yana sa girki ya yi daɗi, yana saka ƙanshin girki. Hakika, ni da iyalina mun yarda da ɗanɗanon dahir kori. Tabbas ba zan taɓa iya girki ba tare da dahir kori. Dahir kori shi ne zaɓin. Dahir kori shi ne sirrin fitar mata kunya a duniyar girki. Wanda abu like wanda aka faranta ma kare kai babban bigi. To gaskiya wanda aka mun wanda ji daɗi ba zan taɓa mantawa da shi ba. Matar da ta tura mun miliyan 10. Ba dai Alhaji, to ai yanzu kaga ba suna na aiki. Suna ba kudin da aka tura mun. Na yi abu da shi wanda har yanzu ina kallon abin. Yanzu haka aka taba baka. Kwarai ko yanzu haka in zan koma gida sai na biya ta wajen naga abin. Idan kana so zan nuna maka receipt. Ko saboda naji akwai wanda zasu ishe ƙarya ne a ba receipt din kudin ba. Ba wai receipt din kudin ba, irin abin da kai ba ka so ka faɗa ko kuma dai zaka iya faɗa mana me kai da shi, irin babban abin da kai ɗaya daga cikin shi. Na siya fili. Ka siya fili kuma kana dan wuce kana ganin shi. Kwarai ko. Kuma yanzu haka in zan wuce ta wajen zan. Shine ko baka nema account ina ba. Lokacin da aka abun ka ce ni ma kaɗan wannan. To ai lokacin da aka abun kaga ina Lagos. Yanzu kuma ina Kano. Yake shine ake gaskiya na ji matukar daɗi sosai lokacin. Matar ba ta jin Hausa amma mimi za ta iya ganin bidiyon ka tunda ba yan Najeriya ba ce, kawai ta baka kyauta 10 miliyan. Wallahi lokacin da ta mun magana ban taba tunanin cewa da gaske take za ta bani wannan kuɗin ba. Ina da wanda ba yan Najeriya ba, saboda yawanci za ka content dina yawanci wanda ke mu'amala su ba yan Najeriya ba. Kawai da yan Najeriya ina da mabiya, in na wuce an sani mabiya, amma dai wanda za ka samu alƙairi da su ka gane su baka kuɗin da baka yi tunani ba, duk ba yan Najeriya ba ne gaske. Alhamdulillah. Ana da irin gifting ɗinka na irin kyaututtuka. Kyaututtukan da ake bani a TikTok duk ba yan Najeriya bane ba. Ka gane? Yawanci duk wanda zai ije maka kamar 100,000 200 ya tafi ba dan Najeriya bane. Gaskiya ne. To mun gama tambayoyi sai kuma za mu shiga bangaren zabi. To yawa. A cikin mutum biyu ka zaɓi ɗaya. Kai kakka mun haka da Allah. Kamar haka ne ma. Haka da kai ba. Kamar ya. Ni haka da kai ba. Kamar ya. To mu je. Ina jin ka. Tsakanin Salim on top da na Zakiya, ka zaɓi mutum ɗaya. Kai amma ka ga mu haka da kai ba. A to ai ne duka mutane na ne. Dama to ai ban haɗa maka da aljani da mutum ba, idan mutane ne. Gaskiya tunda wanda kake rayuwa tare da tunda suna ka kira ba. Suna na kira to shi'a. Me ka wani shi'a? Misali me ka wani shi'a? Kawai a cikin mutum biyu ka zaɓi ɗaya. Wallahi jalla masu tambayoyi na kuna mana wannan wallahi. To shine zaɓa dai. Wallahi tallahi duka mutane na ne. Wallahi lazi mutane na ne. Wani shawara za ka ba wa irin yara matasa masu sha'awar yin irin ka san dai
kana irin influencer so irin akwai wanda za ga suna da sha'awar yin abu ba ma kowa da irin yadda yake so ya dauki fatin shi, wani irin shawara za ka ba matasa a matsayinka na wanda ka gajiye ka ga yau? Gaskiya ne. An ce dan wake sai da fiye wata, duka garin dan wake duk an dan yi harka. Ban sayar da garin dan wake ba amma na sayar da fiye wata. Gaskiya ne. To ka gani. A abin da yake faruwa gaskiya shawar da zan iya bawa mabiya da masu kallo da ko masu son su shiga irin wannan harkan shine kawai ka san me zaka yi a social media, ka san me zaka yi yau domin gyara gobanka. Ka ga kaman kai ka taba yin abubuwa marasa kyau aka ranga screenshot ana tura in gidanku. Aka screenshot aka to ba wani abu bane can wayan marasa kyau sosai fa, ka gane kawai dai yanayin irin content ne, ka san su wadancan ba musulmai bane. Wani irin content ne? Content ne haka kawai irin like ka gane irin yanda artists suke yin wa exactly something like that, ka gane to amma su wadancan tunda kaga ba hijab suke sakawa ba. Zaka taba hannu ka dan irin gaisa ko kuma? Ban taba yin comedy na taba musu hannu ba to amma dai yanayin tarbiyyar gidanmu kamar abun ba daidai bane. Na gane. Shi yasa aka yi magana. To muna da ci gaba. To shawarar da zan iya bada gaskiya ita ce ba dole sai ka yi abin da bai dace ba a social media za ka samu ɗaukaka kuma ka samu kuɗi. Kware ko in Allah ya so ya ɗaukaka ka sai ya ɗaukaka ka a tafarkinsa kuma ka samu kuɗin da kowa sai ya jira ka. Haka yake. Wannan shine kawai. To shine kuma an ce kana yawan yin kyauta, to mu wace kyauta za a ba mu? A'a ni duk wanda ya sani gaskiya yawancin din abubuwan da nake ai ban taɓa yin kyauta ba na kawo social media. Ka taɓa ganin bidiyo na ina taimako? Bari yanzu sai a kotun sai kuma kai mana kyauta. To babu damuwa in dai ya tsaye da kima. Komai nake so a rayuwa yana mu, amma abu ɗaya ne baya cika min alƙawari. Salamu alaikum. A'a, me yake damun ki? Ban saba ganin ki a wannan yanayin ba. Dole ne ta saka ganna a wannan yanayin. Komai kana min a rayuwa, amma abu ɗaya ne baka iya cika min alƙawari. To yau a wannan lokacin kuma a wannan daren zan cika miki wannan alƙawarin. Ni fa yanzu ba wani buri na da ya rage ya cika, irin in kai ziyara ƙasa mai tsarki. Amma kashi buri na ya ki cika. Kina ji? Rufe idanki. Bude idanki. Wow, da gaske kake ko da wasa? Kuma kin san wani abu? Wannan bizar a cikin sati ɗaya muka same ta. Masha Allah. Kuma bugu da ƙari ba ma iya Saudiya za mu ziyarta ba, har da wasu ƙasashen za mu ziyarta. Alhaj Travels Limited. Muna nan a suit mai lamba 47 Mike 7 Zoo Road Kanan Dabo ko a lambar wayar da kuke gani. Alhaj Travels Limited. Alƙawari ba saɓawa. Zai da kimanin shi kenan kai ka tsayar yaro. Sau gode sosai.